a ganin goben arewa za ta yi kyau in ba mu miƙe mun kalli tarihinmu na baya ba, sannan mun gani me ya kamata mu yi domin gobe? A yau dai gashi nan muna ganin yadda muke ciki, to mu magance shi gobenmu tun daga yanzu za mu yi ɗamara. Sannan wata magana da zan mana, jama'a mu ji tsoron Allah, zaɓe muke tunkara, zaɓe muke fuskanta. Dan Allah wani irin shiri muke ma wannan zaɓen? Ko shugabanka ne ka ce ba za ka zaɓa ba, wanda ke mulkanka yake shugabanta kuma kake cikin ƙasarsa yake shugabantanka, ka ce ba za ka zaɓe shi ba, wallahi wallahi sai Allah ya tambaye ka me yasa baka zaɓai ba. Za ka ce ya Rasulullah saboda ba na ƙwarai ba ne. Ok, ba na ƙwarai ba ne, to kai wane irin shiri ka yi, wane irin gudunmuwa ka bayar wajen ganin cewa ya zama na ƙwarai, ko ko wajen ganin cewa ka kawar da shi na ƙwaran ya zo? Ba ka da wannan ansan. Babban abin takaici sai ga mutanenmu muna tare da su, muna zaune da su, kana ba su shawara, wane an daɗe ana cutar mu, ana zaluntar mu. Ka duba yadda aka mai da iyayenmu a yanzu, da ƴaƴayenmu a yanzu, musamman mata, ka duba yadda aka mai da rayuwarsu a yanzu yadda take tafiya. Bai kamata ka zauna ka ma kanka faɗa ba, ka gane cewa akwai matsala a gobe? Bai kamata mu zauna mu tsaya tsayin daka wajen ganin cewa mun yi maganin waɗannan 'yan siyasan ba? Wallahi wani lokacin in ka zauna kai shiru ka riƙa gani irin matsaloli na arewa, wallahi wani lokacin sai ka ji gaba ɗaya ƙunci da takaici kawai yana lullube ka. Wallahi a kullum idan kana gaya mutum ga yanda ya kamata ya tafiyar da rayuwarsa ta yi kyau, sai ya riƙa nuna ma a'a ba haka ba, haka muke ta tafiya. Yanzu wani shawara da zan ba mu shine, musamman game da wannan zaɓe da muke tunka, saboda shine kusan babban ƙalubalen mu a arewa, shine rashin shugabanni na ƙwarai. To shawara ta ni anan shine, ban da wanda zan ce ka zaɓa, harkar siyasa addu'a